Shinkoku na zasu tambaya akan programming, computer, waya, internet, da dai sauransu. Albishirin sabon Sadarwa ya fito muku da wani bangare na musamman a cikin website nasa mai suna tambayoyi. A cikin wannan bangaren na website namu za ku iya yin tambayoyi da dama da suka shafi harkar computer gaba ɗaya ta. Kamar da kuka sani, in kuka shigo website ɗinmu na sadarwa.com.ng za ku iya samun wannan bangare namu daga saman wannan website namu. A cikin wannan bangare za ku iya gani akwai tambayoyi da dama waɗanda mutane suka yi. Za ku iya yin tambaya har waya kuma za ku iya amsa tambayoyi a cikin wannan website namu. Domin an san tambaya sai ku taɓa kan tambayar da kuke so ku amsa. Za ku ga ta buɗe muku, za ku kuma shiga ciki, za ku karanta abin da wannan tambayar take nufi. Bayan kun karanta, za ku iya yin comment akan wato wannan answer din da aka raba min, wannan tambayar da aka yi. Har waya kuma za ku iya ba da amsar ku ka sa ga yadda aka sa yiwa answer nan. Za ku iya taɓa wurin tare da amsar ku wannan tunani a tantance akan wannan tambayar da aka yi. Bayan nan wurin bayan kuka abin da kuke tunani shi ne amsa, ko kuma kun amsa tambayar da aka yi, kun ba da ra'ayinku akan wannan amsa, za ku iya taɓa yadda aka sa submit domin ba da wannan amsa taku. Har waya kuma baya ga tambaya za ku iya amsa, za ku iya tambaya da kanku baya ga bada amsa. Za ku zo daga ƙasa inda aka sa ask question. So idan kun taɓa nan wurin zai kai ku a cikin shafin da za ku iya yin tambayoyinku. Kamar yadda kuka gani nan wurin gashi nan akwai inda aka sanya title. Da sa title nan ne in za ku rubuta wato sunan tambayar da kuke so ku yi. Bayan kun rubuta misali sunan tambayar da kuke so ku yi, misali so bayan kun sanya sunan tambayar da kuke so, za ku rubuta tambayar shi ne ku ƙarin bayani akan wannan tambayar da kuke buƙatar yi. Wai kamar yanzu misali ga tambaya nan, an yi da kuma ƙarin bayani na an sa ga wannan tambayar. Baya ga nan, bayan kun sanya sai ku zo da kasa akwai da kasa category, nan ne za ku subscribe wato category din da wannan tambayar da shi kun rura. Akwai computer, akwai general tambaya, akwai waya, programming, e-browsing, web design, muhawara da dai sauran. Inda kuke da nan wannan tambayar ta muka faɗa sai ku zaɓa a wurin. Bayan kun zaɓi wato wannan sai ku zo da kasa kamar ni submit, akwai inda aka sanya tag. So wannan tag ɗin kamar za ku sa wani kalma ne wanda ya kamata ya tafi da alaƙa da wannan tambayar. Sadarwa na buɗe.